shugaba. Wannan aikin sai shugaba, wannan aikin sai shugaba, ko an haɗa kaunukan ba za su yi shigensa ba. Aminu Ahmad Media. Sai shugaba, sai shugaba, ko an haɗa kaunukan ba za su yi shigensa ba. Ya Allah azizu mai rabai iko gun alam, mai iko ga tanadin alam, ko sun sa adam ka taimaki aikin da zai yi lahu makar yayi salam na bambanta Muhammadu da alama baitukan gaba. Salati ba wanda ya yi sani yaya ake, kawai da ya ce mukar roƙi Allah ya yi. A yau ma roƙo nake kai adadin da ka taɓa yi, salatin ya ƙara shakuwar muga shugaba. Asa da duka jinin shugaba, sahabai iyaye da malamai banki kiransu ba. Shakti jana sa da jilani yayan shugaba, da baye bara maturbarsa ba mu ki mu bi ta ba. Salamun alaika garkuwar baiwa kan ta zo, salamu alaika garkuwar himma kan ta zo, salamun alaika garkuwar hikima kan ta zo, salamu alaika garkuwar sarki shugaba. A matsayinsa Muhammadu ba darajar da ke masa ado, bayanin matsayinsa ba batun daidai gwargwado, mai faɗinsa ta kan kwarai ya rasa kan gado, imami ne da kulli shay'in bata bar sashinsa ba. A zatinsa ne ilahu ya yi masa komai cicibi, ya tattara dukan mukamai ya ba shi karan kakaf. Bara dai ku ji gaskiyar batu alam ku ji nisa, duk daraja a ƙasan kafarsa suke ba a saman ta ba. Ko an haɗa kaunukan ba za su yi shigensa ba. A tun kafin duniya ya bayanar da shi, ya sanya alifai ya bankasa da bushara da shi, risalar duka mursali karshe na ta zantar da shi, risalar da mata ya kama bata amfani gidin ta ba. A gaba lamina ba mai girma yana amiya, mu haɗe har mala'iku suna kasan amiya, sukan je gaishe da annabi yana cikin amiya, nufin su mukamin zama a fadar sa sahun gaba. Sharar kin ko ganmu ne, wanda yake shugaba cikin mu kuma shi gatanmu ne, kwarai kiyama sai da shi mai cetonmu ne, muna yi muki barka da arziki umar shugaba. Kace yana cikin halittu ba su bar shi ba, ta kan ji duwatsu tsirai da bobi na gaida shugaba, yana ta cikin sai ta jiya amsa musu da marhaba, wa kajiya ya kan a duniya banda shugaba. Ko Jibril da ke zuwa kawo sakon gashi, har wasu na ganin ba Ahmadu in har babu shi, sidira muntaha ta bayana annabi ne gaba da shi, biyayya
baiwar shiga annabi ta bashi mukamin gaba. An aiko shugaba ga duka halittar rabu ne, shi yasa yaran kowanne shugaba masaninsa ne. Idan da za tara daga halittar a gabansa ne, kowa zai ji maganar da sufar yaran samu je gaba. Kuma daga tilin taron da ke a gaban shugaba, idan zai magana ba za ka ga ya daga murya ba, ko an kai biliyan nawa na baya ba zai gijinsa ba. Kuma ba na'ura da ansa kuwa mu gaida shugaba. A cuce shi a kore shi a zalunci shugaba, ko ya samu dama ba za ka ji rama ba. Idan rabu ya ce da shi me za a yi musu shugaba, sai annabi ya ce ya kyale su don ba su san ba. Idan sai na ganin rabu mala'ika aljan mutum, yana ganin gaba da baya tayan guda Allah hakim, yana jin sautin mai rai da marar motsi wane mutum, san babu jabi a zatiyar annabin shugaba. Sai shugaba, sai shugaba, yana jin zancen alara ilahiya daga inda yake, yana jin zancen na wata ƙasa daga garin da yake, yana jin zancen da kake a zuciya kuma bawa yake na Allah da ya mallake ta sarkun komai shugaba. Rannan kata da ya zo da shi ake mai shi ta annashi, ido hannu ya zo da shi a yaƙi aka cire mishi, shugaba ya mayar da shi ya ce ya fi gani da shi. Wani aikinsa shugaba, wani aikinsa ya shugaba. Sutura ba ta tsufa a jikin ɗa shugaba, idan kun gaisa ba zai fara cire hannunsa ba, idan wani na magana ba zai shigo da tasa ba, sai in bayan ya gama sannan ya yi tasa shugaba. Wayo shugaba, ku so mu ji shugaba. Yana tafiyar cecera Muhammadu a ikon shi, yana magana da damu wanda aka yanka shi, yana aiken jaki sakon ya isar da shi, yana tafiya girgije yana inuwa ga shi, yana kiran wata daga sama kuma ya tsaga shi, ya hira da shi ya ce ya koma bigiran shi, idan zai huta bishiyoyi na inuwa ga shi, idan ya yi tafiya a yashi ba a ganin sawun shi, yashin ke shanye shi dan neman tabarruki ga shi, idan ya yi tafiya kan duwatsu suna ga shi, su nuna daban yake kaba halitta ba kamar ya shi, idan ya yi aiki da hannun rabu ya ce nasa ne, ya tafiya da kafafuwa rabu ya ce motsinsa ne, idan ya yi zance rabu ya ce furcinsa ne, mai kallo da idanuwa rabu ya ce kallarsa ne, idan ya yi hukunci rabu sai ce aikinsa ne, yana da ikon tasarrufin komai yadda ya so, yana juya babu ta zama akwai inda ya so, ya san abin da matattu ke ciki haka Allah ya so, ya motsa sandararre da marar motsi aikin da ya so, ya mai da kaɗan ta yawa a ɗiba yadda ya so, yana iya rarrabe wa a zatinsa inda ya so, kuma duk shi ne ba kwafi ciki
haka Allah ya so. Yana iya canza halittar mummuna ya koma mai kyau, ya tada matacce ya tashi dingirgir kai da kyau. Wasa a janibinsa kansa a kare babu kyau, dukkan mai kyau inda shugaba sai kaga bai da kyau. Ni yabo iya yabo ga siffar da ta tara kyau, don ku rabu da yayi halittar sai da ya ce ta yi kyau. Wa man asanu minallahi muji zancen nan da kyau, yana iya tafiyar dubunnan shekaru a sakan guda. Idan ya taho tafiyar salgulub ba gargada, bai taba turkusa wa wata halitta ba barin nada. Ta fannin komai ba wanda ya kai shi kujaddada, ba a yi mai tsarki kamar yana shi ba a yau har da da. Daga Allah a matsayi ku ce sai shi mun fada, Muhammadu bai faduwa sabar karfin jiki. Ban taba ji ya karaya ba a komai mai arziki, mu tambayi ko faru dan a hannunsa su sha jiki. Sun rike addinin rabu sun bar aikin wiki, a duk tafiyar da babu shugaba san ba arziki. Ga duka halittar rabu shi ne ruhin jiki, a shekara 23 ya yi aiki rubi-rubi, ya tankwara halitta suka hau bauta gurren. Ya kawo wa duniya ilmai zubi-zubi na fikihu tauhid hadis balaga da juwid nabi, da kimiyya likitanci technology mi tabi, da sauran duka fannuka kawai sai dai mi tabi. Mai tausayin tsayawa duka halitta zirahimi, har dabbobi sun more tsarin kyautayinsa zulkarrami. Ko tambayo barewa da mino hada har siramumi, idan an masa shari sai ya yafi mai ilimi. Shi ko sai ya yi ramako da alkhairi ba zulumi, a yawa da ke iya kwantar da fushin rabuna. Ka san ka a zuci tuntuni na ɗantana, ka tausaya ka jana a jiki ya tuna. Ina jin motsin ka ne a girreji ta ko'ina, ka san komai a koda yau shegun ka na rarrafa. Kana kallo da rayuwa babar gwarrufa, gashi idan ina yi ma yabo wasu namun wafa. Ka daban a Habibu sai da ni kar da na dan kwaba, ka taimakan na hau tulun mukamai na sharrabi. Idan zan maka baituka na iya sarrafa harabi, tsayan kar da na waiwaya kuna amun kazabi. Kawai dai na yi aiki a kai kuma na yi sharrabi, a yaga ya tilmuradu ban kai mani ba. Amma kyanta adar kamar ta barka da kallon aibu ba, in can baya Muhammad aibun bai sa ka bar mu ba. A yau ma dan Allah shugaba, dan Allah shugaba, dan Allah shugaba. Iyayen mamu da kuka kai katarin arziki, a tun da Muhammadu dan kuwa ka bai mallaki. Ina son ku da da kai ku zama tan ruhin jiki, na dawwama albarmar ku dan girman shugaba. Fadimar da biyu aikin nan na ne, duk motsin da kuka ya bar muku salo na sanaku ne. Kafa halitta ba za ta sha ba sai in mai bin ku ne, ki yassara hasken ki ga 'yan ku da mu ta ci gaba. IBM on the mix.